la ilaha illallah kuma kaunla sarotolo mai la ilaha illallah kuma kaunla sarotolo la ilaha illallah kuma kaunla sarotolo wara wulalim folo, folo ka londo londo mai ya longo wulbe bayro kila jahiliya la membe hadama di son da mokon ala kala kur'ano kono al seigne lonko to nyaaba de mansa man soto fo ala yayi muda usman bin affan ma ko kila ko kison ne mo kila mai

alala kilimba yato a nin kila kila wadda ta jihadoke da famu wallafa mu tonya maoluto alaisar tiroke lai-lahi lalaka kuma ga wato wale ka tonya yadira oke halamadin wada limani yara abi wuri yararin yin fowako kila yin yin banke kisona da mu kila mai yako momo dankiniya ta alala alamu jan ala manzalate ma'amani na fulakha-fula memma fa mari sadun arjana. sarti saban wale mu ka mutaroke son ka kafin wata o kuma ka onye yamin fudi yesoyi yeso mo son da mokanu a niyan ya baya ko na yamin annun ayafon manto folol lako da yamin miliyan yalanku itan bi da mil balanda kason ala batoma anin alayi joto boro min kela a halakiro halakiru min kele la ya sabula sarti nanin jan walimu ke famaji

fo kadino halisar da alai abu kura ko kila ko sallallahu alaihi wasallam momiyyarunku walin yin kan jurola walin multimiliyarunku ya yi layila kuma konfo ison da mokon abe kalsarin yi saraduwar wala kan ka nyin laila kuma ga ay fem fudi pour kanu e kana balam fen naji e kana fen konji e kana kuke membe ko nyim alay nyim fa ko na ko modolu e ka fulan le muda alay du mala e ko kano kanu katambe ala kanu nyamin ando manyan ne kala e nyandal ka ala kanu katambe fem bel kila nyim fa ko kizon ne mo kila mi ko al do yala fayente kanu katambe afangola ala dimba yalu anim modumume be na yi wake wata wa ala ala limaniya bi kalsala abitin mala wallahu alhamdulilomumila bai ala bulu sallallahu ala wa na muhammad